Wata ziyara kenan ta musamman da Sheikh Isa Ali Fantami ya kai ma Atiku Abubakar ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wadda kuma a wannan ziyara ta ɗauki hankulan mutane musamman ma a wata gaba da ake ciki wacce za mu kalli cewa Sheikh Isa Ali Fantami so ya rasa takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda abin ya ɗauki hankalin mutane ba ma iya 'yan jihar Gombe ba har 'yan Najeriya gaba ɗaya. So mutane da dama ba su taɓa tsammanin cewa Sheikh Isa Ali Fantami zai rasa tikitin takarar gwamna a jihar ba, sai dai kuma katsam lokaci guda shi gwamna ya ɗauki ɗan takararsa, inda kuma Sheikh Isa Ali Fantami bai ji daɗin wannan al'amari ba. Mutane da dama ba su gamsu da haka ba, so sai dai ana tsammanin cewa wancan ɗan takara da gwamnan ya tsaida yana da qualities kuma ya yi wa mutane bauta ƙwarai da gaske, so kuma ya taimaki al'umma ya ba su ayyukan yi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa wasu ba sa ƙorafi, sai dai 'yan ɓangaren Malam Isa Ali Fantami na ci gaba da ƙorafi da ganin cewa so ba a kyautawa malam ba, ko kuma ana ƙoƙarin taɗiye wato malamai a fagen abin da ya shafi wato siyasa. Ma'ana ba a buƙatar a ga malamai suna shigowa siyasa da dai sauransu, so 'yan siyasa na gadar da wato shi mulkin ga waɗanda suke so ne. So wannan shine dalilin yasa ita wannan ziyara ta malam ta ɗauki hankulan mutane ga Atiku Abubakar, inda wasu ke kallon cewa ziyarar na da alaƙa da neman makomar malam a siyasa kenan a jihar ta Gombe, duba da yadda zamu iya cewa Atiku Abubakar shine ɗan takara a jam'iyyar ADC babu hamayya, so kuma ana tsammanin cewa ta yiwu wato malam ya samu wato tikiti a ƙarƙashin jam'iyyar ita ADC ɗin. So wannan dai shine dalilin da yasa mutane suka mai da hankali, kuma wato labarin ya ɗauki hankulan mutane a wannan sati. So kada ku manta danna subscribe idan a YouTube kuke kallon mu a tashar mu ta Siyasar Arewa a yau, idan kuma a Facebook ne Lawal Sani, so a danna follow, a like, a kuma sharing, a tafka muhawara a ƙarƙashin bidiyon nan, ku bayyana mana naku ra'ayin, sai mun sake kasancewa da ku a wani topic ɗin.